نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba daren Alhamis, yau 17 ga watan safar hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan 2 miladiya ta 2019, a wannan masallaci mai albarka, masallacin An-Nur da ke nan cikin garin Abuja. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya ba mu damar sake haduwa a wannan karo, domin da yi tattauna abubuwan da ya shafi rayuwarmu ta musulmi, rayuwarmu ta addini. Kamar yadda muka ji, matashiyar ita wannan magana ko kuma matashiyar wannan zama shine manufar halittar dan adam, manufar halittar mu yan adam a bayan ƙasa. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum? Menene aikin da ya zo yi a nan bayan ƙasa? Wane saƙo ya zo ya sar a wannan rayuwa? Waɗannan tambayoyi ne da kowane mutum wajibi ne ya san ansoshinsu. Wanda duk zai jahilci ansoshin waɗannan tambayoyi, ko kuma ɗaya daga cikin waɗannan tambayoyi, to hakika ya jahilci sirrin samuwarsa, ya jahilci manufarsa a rayuwarsa. Ba ma nan ba, ya jahilci kankaren kansa, bai san hakikanin kansa ba, shi wane ne. Hankalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa guziri da shi, bai masa amfanin komai ba, ya zama tamkar dabba, yana rayuwa don ya ci ya sha, ya more rayuwa kamar yadda dabba take ci ta sha. Baya tunanin ina yake tafiya, ina ya dosa, ina kuma makomarsa ta ƙarshe take. Bai ankara ba, kwatsam mutuwa za su zo su tafi da shi, lokacin da zai je ya ci karo da makomarsa ta ƙarshe, alhalin bai yi mata wani kyakkyawan shiri ba, bai mata wani kyakkyawan tanadi ba. A daidai lokacin ne kuma zai girbi abin da ya shuka, zai girbi sakamakon jahilcinsa, zai girbi sakamakon gafalarsa da rafkanuwarsa da karkatarsa a rayuwarsa ta duniya. A lokacin ne zai yi nadama, kuma nadamarsa ba za ta amfane shi ba. Saboda haka tilas ɗan adam a kullum, a koyaushe, ya rika tambayar shi wane ne, kuma daga ina ya zo, kuma ina zai tafi, menene makomarsa bayan mutuwarsa. Waɗannan tambayoyi ne masu muhimmanci. Wataƙila a karan farko duk wani musulmi ya ce, to ai ya san shi wane ne, kuma ya san daga ina yake, kuma ya san inda za shi. Ansar takan iya ta kasance haka cikin sauƙi, to amma a aikace wani abu ne daban, abinda aikin mutum zai nuna shi kuma daban. Aiki sautari shi ke nuna abinda zuciya take kullace da shi, abinda zuciya take boyewa. Harshe ya yi tafinta, gaɓoɓi kuma su nuna. Babu wanda ya san abinda yake cikin zuciya sai Allah. To amma abinda yake faruwa a tare da mutum yakan nuna hakikanin inda ya sa gaba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, baka ga wanda yake ƙaryata ranar sakamako ba, ranar lahira? Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya tashi faɗar wane ne yake ƙaryata ranar lahira, sai ce, fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'ami al-miskin. Sai ya faɗi aiki, saboda aikin shi zai nuna cewa ya yarda da ranar lahira ko bai yarda da ita ba. Yayin da ya kasance
azzalimi mai tunkuda maraya da karfi kwaci haƙƙin sa ya danna haƙƙin mai rauni baya da wani katabu state da zai taimaka ma wani mabukaci rayuwar kansa kawai ya sani alama ce da take nuna cewa wannan bai baya tunanin akwai ranar da za a tashe shi ayi masa hisabi la chawailu lil mutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun sallati ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil 'alamin wa ubangiji subhanahu wa ta'ala yayi magana ta narko da azaba ga wadanda suke tauye mudu masu tauye haƙoƙin mutane wanda idan su suka tashi neman haƙƙin su sai sun cika komai cip-cip ba za su rage komai ba amma in su suka tashi bayarwa sai sun yi kwange Allah subhanahu wataala ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun wai waɗannan ba sa tsammanin za a tashe su ne li yawmin 'azim aw wata babbar rana yawma yaqumu an-nasu li rabbil 'alamin ranar da mutane za su tsaya a gaban ubangijin halittu wato ubangiji subhanahu wataala sai nuna cewa ayyukan da suke yi da rashin sanin haƙƙin wasu anya ko sun yarda akwai lahira saboda haka ashe ba wai jin kana jin ansar a zuciyarka cewa ga yadda take ba shine yake nuna cewa ka san ansar ba abinda ayyukanka za su nuna da inda ka sa gaba nan zai a fahimci cewa lalle ka san ansar wannan tambayar daga ina dan adam ya taho tambaya ce a gurin waɗanda ba su yarda da Allah ba tambaya ce da take da wahalar ansa kwarai da gaske don ba su yarda da komai ba sai abinda gabobinsu suke iya riska abinda za su riske shi da ganin su ko da jin su ko da shakar su ko da dandanan su ko da tabawar su wannan su kadai suka yarda akwai shi amma duk wanda ba wannan ba to sunan shi babu suna ganin duniya da abin da yake cikinta duk abin nan da yake cikin sa musadafa ce ko incidence ne kawai katsahan haka abin ya faru ba ta da wani wanda yayi ta ba ta da wani mahalicci don haka ba za su iya sanin ansar daga ina suke ba kuma wicece rayuwar da za su ki fuskanta nan gaba akwai wani mawaki din kasar Lebanon da ake kira Iliya Abu Madi tuma Lebanon ne mawaki ne ba musulmi bane krista ne amma ko krista ya san akwai Allah akwai manzannin Allah akwai ranar lahira akwai hisabi akwai aljanna akwai wuta to amma yayin da mutum ya kauce wa hanyar Allah ya bar tafarkin annabawan Allah to dole zai shiga bimuwa a rayuwarsa zai rika rayuwa rikici a rikirkici a kife ya rasa ina yake nufa kuma ina zashi akwai cikin diwanin sa akwai wata waka da ya sa mata suna At-Talasim a cikin ta yake cewa ji'tu la a'lamu min ayna walakinni ataitu wa laqad absartu quddami tariqan famashaitu wa sa'abqa sa'iran shi'tu hadha am abaitu kayfa ji'tu kayfa absartu tariqi lastu adri أجديد أم قديم أنا في هذا الوجود هل أنا حر طليق أم أسير في قيودي أم أنا قائد نفسي في حياتي أم مقود أتمنى أنني أدري ولكن لست أدري وطريقي ما طريقي أطويل أم قصير هل أنا أصعد أم أحبط فيه وأغور أنا السائر في الدرب أم الدرب يسير أم كلانا واقف والدهر يجري لست أدري هر إندي كيتشو ألهذا اللغز حل أم سيبقى أبديا لست أدري ولماذا لست أدري لست أدري أوراء القبر بعد الموت بعث ونشور فحياة وخلود أم فناء وفدثور أكلام الناس صدق أم كلام الناس زور أصحيح أن بعض الناس يدري لست أدري
yake cewa ya dai ganshi ya zo amma daga ina yake shi dai bai sani ba ya zo ya ga hanya a gaban sa a shimfide kawai ya kama yana tabi ina zai je bai sani ba haka kuma zai ci gaba da tafiya yaki ko ya so yace ya akai ya zo ya ma akai ya ga hanyar da yake bi yace bai sani ba ce wai shi sabo ne a duniyar nan ko kuma tsoho ne daman can akwai shi shin yana da cikakken yanci ko ku a'a bawa ne da yake cikin da bai bai shin shi yake jan kansa shi yake wa kansa jagoranci ko jansa ake yi a rayuwarsa yace ina ma ya sani yace walakin lastu adri amma ni ban sani ba yace to hanyar nan tawa wace hanya tawa mai tsawo ce ko gajeriya ce an fara rayuwar nan tashi za ta dadi ko kuma za ta je ko ina ba hawa yake yi ko sauka yake ko nutsewa yake cikin kasa yace ana sa'iru fi darbi am darbi yasiru wai shi ne yake tafiya akan hanyar ko ku hanyar ce take tafiya da shi am kilana waqifun wad dahru yajri ko da shi da hanyar duk a tsaye suke chak zamani ne yake gudu da su yace lastu adri shi bai sani ba har inda yake cewa ali hadha al-lughzi hallun wai wannan kacici kacicin tana da ansa akwai wanda ya san ansar ta yace amsa yabqa abadiyan ko ku haka har abada zai ta zama a kacici kacici bai san ansar waɗannan tambayoyi ba yace lastu adri wa limadha lastu adri lastu adri ce bai sani ba me yasa bai sani ba bai sani ba yake ce awra al-qabri بعد الموت بعث ونشور bayan an mutu an shiga kabari akwai tashi akwai sake tashin mutane daga kabari ay musu hisabi fa hayatun fa khuludun am fana'un wa duthur za a samu ta rayuwar da za a dawwama ne ko kuma a za a kare ne gaba daya da zamana babu yace maganar da mutane suke fada gaskiya ce ko ko ƙarya suke yi ko ko wasu daga cikin mutane sun san inda gaskiyar suke take yace lastu adri shi dai bai sani wannan ba wai kawai waka ce yake yi da baka ba a ainihin hakikanin yadda yake jin rayuwa su kenan yadda yake rayuwa kenan bai san shi wane ne ba bai san manufar samuwarsa ba bai san ina ya sa alqiblarsa ba ina ya sa gaba bai san daga wannan rayuwar ba wata rayuwar da za a ce akwai ta me zai faru bai sani ba wannan rayuwa ce ta dukkan wani wanda zai saki hanyar Allah a cikin fagamniya zai yi ta a cikin shirme zai yi ta a cikin rashin sanin alqibla zai yi ta amma mu'minai da suka yi imani da Allah wanda suke ansa nida'ul fitra lafiyayyar halitta da Allah ya yi wa dan adam ta asali sun san cewa wannan duniya tana da ubangijinta tana da ubangiji wanda duka zukata gare shi suke fuskanta suna girmama shi suna fata a wajensa suna tsoron sa suna neman taimakon sa fa aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nasi la ya'lamu to wannan ita ce hanya ita ce halitta ta asali Allah ce fa aqim wajhaka ka tsayar da fuskarka ga addini wanda yake karkacewa dukkan wata barna yace fitratallah yace halittar Allah ta asali ingantacciyar halittar Allah wace ya halicci mutane akanta kuma babu canji ga halittar Allah wannan shine addini na hanyar da take mai kakkiya sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba wannan ita ce fitra an tambaye wani ba kauye a arabi ba kauye ne ake tambaye sai aka yi san ubangijin sa yace al-atharu yadullu ala al-masir wal-ba'ratu tadullu ala al-ba'ir fasama'un dhatu abraj wa ardun dhatu fijaj wa biharun dhatu amwaj ala tadullu ala al-qadir al-basir yace in kaga alamar taku alamar sawu tana nuna an bi hanya ana nuna akwai wanda ya bi wannan hanyar ci in kaga kashin raquma yana nuna akwai raquma sun wuce gurin akwai raquma yace to sama
wacce take cike da manyan taurari da ƙasa wacce take da hanyoyi da da ainihin al-bihar tekuna waɗanda suke da igiyar ruwa zatu amwaj ce duk waɗannan ba za su nuna akwai Allah ba idan har takun sawu zai nuna wani ya wuce kashin raƙumi zai nuna akwai raƙumi waɗannan manya-manyan halittun sai su kasa nuna akwai Allah wannan fitrar sace ba karantawa yayi ba amma fitrar da Allah ya halicce shi da ita tana gaya masa haka wannan fitra din wani lokaci takan yi ƙasa amma da wasu abubuwa manya-manya sun faru musamman na tashin hankali sai su tashe ta sai su farkar da ita ka duba yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake dai ta fama ya ta gwagwagwa da mushrikai akan su yadda Allah shi kadai ne abin bauta ba a bauta ma wani sai shi ba a neman taimako taimakon da babu mai yinsa sai Allah sai a gurin Allah yana ta fama da su akan wannan suna mamaki a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab yanzu abin bauta sai ya zama ɗaya tak suka ce wannan abu yana da ban mamaki to abinda annabi ke gaya musu abin mamaki ne a ce duk taron ƙabilunsu gaba ɗaya abin bauta ɗaya za su sa a gaba suna bautawa ya zai yiwu haka amma duk da haka wannan fitrar tasu da take tare da su ta asali yayin da suka shiga musiba sai ta farka idza massal insana dhurrun da'a rabbahu muniban ilayhi inda dan adam wata cuta ta same shi sai kaga ya farka ya shiga kiran ubangijinsa wa idza ghashiyahum mawjun kadh-dhulali da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din wa idza massakum ad-dharr dalla man tad'u fil bahri dalla man tad'una illa iyyah lace idan wata cuta ta samu dan adam sai kaga ya shiga kiran ubangiji yana roƙon sa yana mai maida al'amarin sa gare shi wa idza ghashiyahum mawjun kadh-dhulali idan igiyar ruwa ta lullube su kamar manya-manyan duwatsu da'u Allah sai su shiga kiran Allah mukhlisina lahuddin suna masu tsantsanta addinin gare shi to wannan yana nuna cewa ita kanta fitrar yayin da za ta yi ƙasa ko ta fara bacci wani abu idan ya zo na damuwa na tashin hankali to sai ya farfado da ita sai ka ga mutum ya koma ga Allah wannan yana nuna akwai Allah subhanahu wataala yana nuna samuwarsa kuma jin akwai ubangiji subhanahu wataala wanda shine ya halicce dukkan wani samanmi wani farare ba fitra ce kadai ba a ghariza ce akhliya hankali dole ya dada wannan dole ya dada wannan don ba haka ba dan adam zai ta fagamniya yana neman asalinsa yana neman asalin abubuwa dole sai ya dada wannan shi yasa Allah ce am khuliqu min ghairi shay'in أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم خلقوا من غير شيء شن أهل تشيسو نيبا تارد ما أهل تشيبا أم هم الخالقون كو سوسك أهل تشيكنسو أم خلقوا السماوات والأرض كو كو سوسك أهل تشيسن بيدك أسا وانا أنسى بذات سامو بسي تارد يداتي و ألا نيه أهل تشيسو دومين بداهة سنسان شوى بسوسك لم يخلقوا من غير شيء ba haka kawai suka zo ba mahalicci ba dole akwai wanda ya same da samar da su domin ba a ga sana'a bila sana'a ba sai a samu wani abu an sana'anta shi ba amma ba wanda ya yi shi babu wannan dole akwai wanda ya yi su sannan sun san cewa wala hum khalaqu anfusahum ba su suka yi kansu ba sun san cewa lalle ba su suka yi kansu ba babu kuma cikinsu wanda ya taɓa bugar kirji ya ce shi ya yi sammai da ƙasa to wane ne ya yi mahaliccin kenan kaga dole hankali ba ya da wata ansa sai cewa Allah subhanahu wataala shine mahalicci duk fagamniyar da wanda zai kora Allah zai yi dole zai yarda cewa akwai wani abu koda zai ce wata dabi'a ce wata nature ce wata abin nan nature da yake magana ba nature da yake gani ba ya sani duk wani abin da yake nature ne a gaban sa yana taba shi yana ganin sa ya san cewa shi ma wannan abin yana da abin da ya samar da shi yana da sababiya zai kai zuwa ga tunanin cewa akwai wani abu wanda bai gansa ba gaibi ne to ko bai kira shi Allah ba mu gaya masa cewa mu a gurinmu shi muke kira Allah domin dole dai natijar za ta kai cewa ya kai ga cewa akwai wani abu in ka ce wannan yana da abin da ya samar da shi wa samar da shi
saboda haka za a kai ga wata nature da shi ba ganin ta yake ba tunda duk wacce yake gani yake mu'amala da ita duk wata wani material da yake mu'amala da shi ya san cewa akwai farin sa akwai mafarin sa saboda haka ta ƙarshen da za ta ce ita ce ta samu da sauran ya kira ta duk abin da zai kira ta mu shi muke cewa Allah falasifa suke cewa al'illatul fa'ila ce al'illatul fa'ila saboda haka dan adam ko bai samu wani wahayi ba fitrarsa sai ta nuna masa cewa akwai wani abu wanda shi yafi kowa shine supernatural yafi komai to idan ya rasa wahayi da zai dora shi akan hanya to sai shiga fagamniya yau ya kama wanda ya ce shine ko shine Allah shi yasa dan adam idan ya rayu lokacin da babu annabci babu manzanci ya rayu a cikin duhun jahiliya shine zai shiga kamakaman wasu abubuwa da bai san fassara su ba yace ya basu su sifa ta Allah yace rana ko yace wata ko yace ruwa ko yace hadari ko yace iska ko yace wuta ko ya dubi wani abin da ya fi bashi tsoro ya allantar da shi amma dole fitrarsa tana nuna masa cewa akwai wani abu da shine ƙarshe wanda yake sama da kowa a tambaya ta biyu ina muka dosa ina dan adam ya dosa wanda ba su san Allah ba to su suke dawo da dan adam daga matsayin sa na dan adam Allah ya karrama wa laqad karramna bani adam sai su dawo da shi dabba su dawo da shi matsayin dabba ma na can ƙasa domin a gurinsu dan adam ƙarshensa zai ƙare ne alfana'ul mutlaq zai zama babu shi kawai zai ƙare ne ya koma kamar ƙasa kamar yadda ya fara haka zai koma shi kenan kamar yadda miliyoyi suka zo suka rayu a bayan ƙasa suka mutu suka tafi to a gurinsa haka mu ma za mu zo mu mutu mu tafi maganar mu ta ƙare labarin ya ƙare daga nan sai dai wasu su zo وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إنهم إلا يظنون الله تي سكتشي باوانا أبو بني وانا فاتشي رايوة متدونيا نموت ونحيا منا متوا منا رايوة وسأهيفيسو وما يهلكنا إلا الدهر ما أبدا إكي kashe mu sai dadewa an kwana biyu mutun ya tsufa ya mutu shikenan ce ba wani ilimi da suke dogaro da shi sai shaci fadi sai zato hayhata hayhata lima tu'adun aka suke cewa annaba hayhata hayhata abin nan da ake muku kawai da shi in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bi mab'uthin rayuwar mu ce kawai ta duniya mu mutu mu rayu wato wasu su mutu a haifu wasu sau haka babu wata ranar da za a ce an tashe mu wai an yi mana hisabi a wajensu wannan ita ce ƙissar ɗan adam labarin ɗan adam a nan yake ƙarewa mahaifa ta fito da shi ƙasa kuma ta haɗiye shi babu wani sakamako babu wata rayuwa ta har abada a wajensa da mutumin da ya kyautata matuƙar iyakar kyautatawa da wanda ya munana iyakar munanawa duk ɗaya suke babu bambanci haka nan wanda ya rayu bisa bin sha'awansa da san zuciyarsa da wanda ya sadaukar da rayuwarsa saboda Allah saboda gaskiya duk a gurinsu daidai ne ba wani bambanci domin babu wata rana babu wata rayuwa da za a bambance tsakanin waɗannan da wannan duk abu ɗaya suka yi abu ɗaya abinan duk gaba ɗaya abu ɗaya za su je su tarar shi ne ƙarshen da babu wata rayuwa bayansa idan haka ne to da mai dan adam ya sha bamban da sauran halittu da mai dan adam ya sha bamban da dabbobi da kwari da tsuntsaye da muke gani da mai dan adam ya fi su babu idan haka rayuwar dan adam shi ma take ya rayu ya mutu shikenan maganar sa ta kare me bambancin su da kowace irin dabba babu me yasa Allah ya ba shi hankali bai ba su ba me yasa ya ba shi irada bai ba su ba me yasa bai ba su ba shi ya ba shi
ne kasance rayuwarsa irin tasu ce su rayu idan suka gama shikenan a ce da su ko ne turaba shikenan babu maganar sakayya shi ma haka yake me bambancin sa da su me yasa shi ya zama daban Allah ya ware shi cewa laqad karramna bani adam me yasa shi Allah ya masa wannan takrimi waɗanda suka mu'minai waɗanda suka san Allah subhanahu wata'ala sun san cewa an halicce su ne saboda wata rayuwa ta har abada don haka a rayuwar su ta nan duniya kullun cikin tanadi suke da shiri na abin da za su je su sayar sun san cewa Allah subhanahu wata'ala bai yi duniya haka kawai don wasa ba afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un فتعالى الله الملك الحق لا اله الا هو رب العرش العظيم الله افا حسبتم ينزو تصمانكم هكا كاي من هلكي كو دان واسا وانكم الينا لا ترجعونكم ذا اداو دكو زوا غري مو با فتعالى الله الملك الحق الله مملكي مي ملكي نا غسكيا يا دوكك يا تركك ما زي ايرن wannan aiki ba yayi haka abu kai dan wasa la ilaha illa allah babu abu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim babu abun bauta da gaskiya sai shi shine ubangijin al'arshi mai girma ayahsabul insan an yutraka suda dan adam tsammanin sa za a bar shi sakaka haka kawai ba tare da an umarci shi ba an hana shi an masa hisabi am hasibal ladina ijtarahu sayiat an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun Allah ce yanzu waɗanda suke tabka laifuffuka suna tsammanin za mu daidaita su da waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai rayuwarsu da mutuwarsu ta zama ɗaya Allah ce haka suke tsammani sa'a ma yahkumu tir da wannan hukunci da suke wannan ɗanyen hukunci ne ce waɗanda suka tabka munanan ayyuka da waɗanda suka kyautata ayyukansu su zama ɗaya kuma a gurinmu Allah ce tir da wanda yake wannan tunanin Allah bai halitta haka nan ba dan wasa وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين وما خلقنا السماوات وما الأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهم إلا بالحق ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون الله سبحانه وتعالى ومحلت شسما دكسا منا مسوا سابا ومحلت شسوا سيدان غسكيا سيدان غسكيا سيدان ديوا متانيب سوسان هكبا كافري سوسكي ونن زتان cewa rayuwarsu ta nan shikenan babu wata rayuwa kuma da za a yi musu hisabi cewa ma khalaqnas samaa wal arda wama bainahuma batila zalika dhallu alladhina kafaru fawailul ladhina kafaru minan nar am naj'alul ladhina amanu wa 'amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar Allah subhanahu wa ta'ala yace kuma halicci sama da ƙasa haka nan dan barna ba ce wannan zato ne na waɗanda suka kafirta kuma bano tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda suka kafirta Allah ce am naj'alul ladina amanu wa amilus salihat shin za mu sanya waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai kal mufsidina fil ard mu zaidaita su da mabarnata a bayan ƙasa am naj'alul muttaqina kal fujjar ko kuma wanda suke masu tsoron Allah masu taqawa za mu sa su kamar fajirai saboda ko wanda ba su yi imani da Allah ba waɗanda ba su fahimci addini na Allah ba da gaske to su suke irin wannan zato Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum saboda manufa me yasa ya halicce shi me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da shi bayan ƙasa waɗanda suke ƴan duniya wanda duniya ta hure musu ido har kullun tsammanin su cewa aikin dan adam a bayan ƙasa shine kawai ya gina ƙasa ya raya ƙasa a samu ci gaba a samu manya-manyan gine-gine a samu manya-manyan masana'antu a samar da kayan more rayuwa wannan shine manufar samun dan adam duk wani abu da ba wannan ba to a gurin su wasila ce kawai wata hanya ce ta samun nishadi da walwala da hutu don haka su a wajen su da wahayi da shari'a da ibada duk wannan wasa'il ne hanyoyi ne dan araya ƙasa dan araya ƙasa ma'ana a gina ƙasa a haɓakata da sana'u da haɓakata da gine-gine a haɓakata da cigaba saboda ka su a wajen su
wannan shine babbar manufa ta samun dan adam. In dan adam ya zo duniya abin da ya kamata ya zo kenan. Amma waɗanda suke masu addini a gurin su aikin dan adam na farko a bayan ƙasa shine raya ta da bautar Allah. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya halicci dan adam, ya aiko masa da annabawa, ya aiko masa da manzanni, ya sauka masa da littattafai. Domin waɗannan annabawa da manzanni da littattafan da ya saukar su nuna masa wane ne Allah, su nuna masa yadda zai bauta wa Allah, su nuna masa abubuwan da ya dace ya sani game da Ubangiji subhanahu wata'ala, manya da ƙanana, su nuna masa yadda zai yi mu'amala da Ubangiji, yadda zai mu'amala da ‘yan uwansa, su nuna masa yadda za su tsara rayuwarsu yadda kowanne ba zai shiga haƙƙin wani ba, kowa zai kiyaye haƙƙin ɗan uwansa. Su nuna masa wannan duk abin da yake duniya da abin da yake cikinta gaba ɗaya ba shi ne manufa ba a gurin Allah. La'ibun wa lahu ne yake kiran duniya, wasa ne kawai, sharholiya ce. Abin da ake bukata ga ɗan adam ya yi amfani da abin da Allah ya hore masa a sama da ƙasa domin ya samu ƙarfin da zai bauta wa Allah, ya samu abin da zai taimaka masa wajen bautar Allah. Duk wani abin da ba zai taimaka masa ba wajen samun kusancin Allah subhanahu wata'ala, to ɗayan biyu ne, ko dai ya zama haramun ne ko ya zama mubah ne. In haramun ne abin da Allah ya haramta, to wani wajibi ne ya ƙaunace masa. In mubah ne, rashin sa ba wani ba wasa illa bace a wajensa. Abin da ya zama wajibi a kansa shi ne abin da ya zama dole sai da shi ne zai iya bautar Allah subhanahu wata'ala. Saboda ita imaratul ard, raya ƙasa da haɓaka ta da gine-gine da kayan jin daɗi da kayan more rayuwa, wannan duk a mahanga ta Alƙur'ani, mahanga ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗannan duka wasila ce, tsani ne wanda zai kai ka ga samun yardar Allah subhanahu wata'ala. Amma ba ita ce gaya ba, ba shi ne ƙarshen lamari ba. Saboda ko menene zai zo na duniya ya kamata ya hidimta ma wannan gayar, ya hidimta ma wannan manufar, kada ya ci karo da ita, kada ya danne ta, kada ya maida ta ƙasa shi ya zama a sama. Wannan shi ne abin da Alƙur'ani yake ya turo da abin da Allah ya turo da annabawa da shi kenan, yadda Alƙur'ani yake sanar da mu cewa ɗan adam ya raya ƙasa don ta zama masa tsani zuwa ga abin da zai samu yardar Allah. Wannan ita ce gaya, duk ko abin da zai ci karo da wannan gayar, to dole ya yi ƙasa, kuma ɗan adam ya watsar da shi. Lokacin da Ibn Taymiyya a cikin littafinsa Siyasar Shar'iyya ya yi magana a kan gwamnati ta Musulunci, ya ba da taƙaitaccen wato bayani dangane da manufar gwamnati a Musulunci. Yake cewa al-maqsudul wajib bil wilayat, manufa ta wajibi ta dukkan wani shugabanci kowane iri ne, yace islahu dinil khalqi alladhi mata fatahum khasiru khusranan mubina, gyara addinin mutane wanda duk sanda suka rasa shi to za su yi babbar asara. Walam yanfa'uhum ma na'imu bi fid dunya, abinda kuma duk suka mora a duniya ba zai amfane su ba. Sannan kuma manufa ta biyu, islahu ma la yaqumu ad-dinu illa bihi min amri dunyahum, gyara musu al'amarin su na duniyar su wanda addinin ba zai tsayu ba sai da shi. Wannan a dunkule shine manufa ta kowane irin shugabanci a Musulunci, abu a killacewa mutane abinda ba zai bata musu addinin su ba, a tsare musu shi. Wanda an san cewa addinin su in suka yi asara shi sun yi asara ta har abada, kuma duk abinda suka samu a duniya ba zai amfane su ba. Saboda haka sullamul ibadat a Musulunci yana farawa wato tsanin ibada, yana tahowa tun daga kam la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha anit tariq, mafi kololuwa
shine fadin la ilaha illallah mafi kankanta mutun ya ga abin da zai cutar da wani akan hanya ya dauke shi to kaga ashe sullam ne hawa hawa ne akwai na koli akwai na kasa ba za ka dau na kasa kamar shi na koli ba wannan na koli ba za ka sauko da shi kasa ba abu ne da hankali ya riga ya yarda da shi kuma ya sani cewa dukkan wani wanda yayi wani ya kera wani abu to ya san sirrin da yasa ya kera shi ya san me yasa ya kera wannan abu duk wanda ya kera abu ya san me yasa ya kera shi ne ya kera wayannan ya kai masa bai zai ga maka kowanne application da yake cikin wayannan ga abin da yake ga abin da yake nufi da shi ga abin da yasa ya sa shi wani abu ne da hankali ya san wannan duk wanda yayi wani abu ya san me yasa yayi wannan me yasa bai yi kaza ba dan haka Allah shi yayi dan adam Allah shine ya kera dan adam ya kyauta ta kirarsa to wace ansa Allah subhanahu wataala ya bayar ta bayanin me yasa yayi dan adam yayi shi dan ya ci ya sha yayi yawo a bayan kasa yayi wasa yayi sharholiya ya rayu ya mutu karshe komai nashi ya kare daga nan ansar da ubangiji subhanahu wataala yayi ya fada ita ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu idan ka tambayi wanda ya kera duk wani abin da ka gani a kere me yasa kai kaza ya fada maka me yasa kai kaza ya fada maka to in Allah aka tambaye shi me yasa kai dan adam ya bada ansa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu ban halicci mutun da aljan ba sai da su bauta mu kowane abu a duniya idan ka kalla an yi shi dan wani abu Allah ya samar da shi don wata manufa don wani abu ya rayu ko don wani abu ya yi aiki an samar da ruwa don ƙasa ta tsotsa a samu abin da za a yi shuka a samu abin da za a sha ƙasa an samar da ita don ta fitar da tsirranta tsirran da aka samar da su kuma don ɗan adam da dabbobi su ci kulu warau an'amakum ku ci ku kiwata dabbobinku to shi kuma ɗan adam don me aka yi shi ba za ka dawo ba ka ce dan ƙasa aka yi shi dan ruwa aka yi shi dan idan waɗannan duk an yi su khalaqa lakum ma fil ardi jami'an duk abin da ke sama da ƙasa Allah ce ya yi shi dan ku wa sakhara lakum ma fis samawati wa fil ardi jami'an min duka sama da ƙasa abin da ke ciki Allah ce duk ya hore ku dan kai to kai kuma dan waye ka kaga ba za ka dawo kuma ka ce kai yayi ka dan ƙasa ba gaira ka ce kai dan ruwa shi dan ruwa ya ce ruwa kai kuma dan abin ka an da dan adam baya saboda haka dukkan alka'inat dukkan halittu da fitrar da Allah ya yi mata ta asali suna ansa cewa ubangiji subhanahu wataala ya halicce su ne domin sa domin sanin sa domin bauta masa shi kadai ba tare da sun hada shi da komai ba saboda haka yayin da dan adam ya dawo yana bautawa alquwa tabi'iyya yana bautawa rana ko yana bautawa wata ko yana bautawa ruwa ko yana bauta to kaga wanda ya juyar da abin sama ta koma kasa akwai intikasa ya mai da kansa baya to shi yasa zamu ga kiran farko da kowane manzo daga manzannin Allah yayi wa dan suka yi wa yan adam shine bautar Allah shine maganar bautar Allah tun lokacin da Allah subhanahu wataala ya riki alkawari na cewa bauta masa shi kadai kada a bauta kowa zamu ga ubangiji subhanahu wataala yayi alkawari da dan adam kan cewa kada ya kuskure ya bauta ma kowane irin abu ne duk abin da zai bautawa ba shi ba to shi dan ya bautawa alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an a'buduni hadha siratun mustaqim Allah ce ba nayi alkawari da ku ba kada ku bauta wa shaidan shaidan babban makiyinku ne inji Allah ku bauta mun wannan ita ce shine tafarki madaidaici wannan shi da alkawarin da Allah ya yi da ɗan adam tun suna tsatsan tun suna a cikin tsatsansu ubangiji ya yi wannan alkawarin da mu muka ce kuma mun ji mun gani mun dauka wa idza khadara rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum واشهدهم على انفسهم الست بربكم قالوا بلى شهدنا ان تقولوا يوم القيامه انا كنا عن هذا غافلين
Ubangiji haka ya yi da mu muna alamu zurriya lokacin muna tsatsan iyayenmu Allah ce ka cina lokacin da muka yi alkawari muka riki alkawari daga zurriya ne wato daga tsatsan daga zurriyar ayan adam lokacin da suke tsatsan su cewa wa ashhaduhum ala anfusihim Allah ya kafa su shaida akan kansu alastu bi rabbikum ashe ba ni ne ubangijinku ba kalu bala suka ce kai ne ya ubangiji kai ne ubangijin shahidna mun shaida Allah ce an taqulu yawm alqiyama dan kada ranar gobe kiyama ku zo kuna cewa ina kunna an hadha ghafilin mu ba mu san haka ba ai ba mu san haka ba to wannan shine hadafin farko na dukkan wani manzanci da Allah subhanahu wataala ya aiko a bayan kasa tun daga kan manzo na farko da Allah subhanahu wataala ya aiko annabi nuhu alaihi salam har zuwa manzo na karshe shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk maganar su daya ya qumu ibudullaha malakum min ilahin ghairu ya ku mutane na ku bautawa Allah ba ku da wani abun bauta ba shi ba malakum min ilahin ghairu ba ku da wani abun bauta ba shi ba lokacin da annabi nuhu alaihi salam ya kira mutanansa abin da ya ga musu kenan lokacin da annabi hud ya kira mutanansa abin da ya ga musu kenan salihu shuaib ibrahim lut duk abin da suka ga annabi manzan abin nan suka ga mutanen su kenan ibudullaha malakum min ilahin ghairu ku bautawa Allah ba ku da abin bauta ba shi ba walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wa shanibu at-taghut kowace al'umma da Allah ya kowa manzo saboda haka abin da yake gaya musu kenan su raya bautar Allah su san mecece manufarsu mene yasa Allah ya yi su don haka abin da ake kara gaya musu kenan saboda kaga ashe bautar Allah ita ce farko duk wani abin da zai zo na rayuwar duniya to hidimta bautar Allah ya kamata yi idan ka mai da shi shine asasi to ka juyar da al'amarin Allah subhanahu wataala wancan alkawari kuma da kai da ubangijinka ka sa kafa ka shure shi saboda kowa da kowa babu bambanci kowa umarnin da aka ba shi kenan ya bautawa Allah umarnin da aka bawa mala'iku annabawa mursalai to kowa na hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun shi wannan ce al'ummar ku al'umma guda daya kuma ni ne ubangijin ku fa'budun ku bauta mu nace ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun nace ya ku manzanni kulu min at-tayyibat ku ci daga dadadan abubuwa da Allah ya halitta muku wa amalu salihan kuma ku yi kyakkyawan aiki inni bima ta'maluna alim ni masanin abin da kuke aikatawa ne wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida kuma wannan al'umma ku ce guda daya wa ana rabbukum fattaqun ni kuma ni ne ubangijinku ku kiyaye dokokina annabi sallallahu alaihi wasallam haka ubangije ya bashi umarni yayi tabautar Allah wa abud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin ka bauta ubangijinka har yaqini yazo ya riske ka har lokacin da mutuwa za ta riske ka Allah subhanahu wataala game da Isa almasih alaihi salam da mala'iku ala ce dukkanin su bayin sa ne kuma ba za su taba kyamar a ce da su bayin Allah ba lan yastankifa almasih an yakuna abdan lillahi wala almalaikati almuqarrabun ومن يستنكف عن عبادتي ويستكبر فسنحشره اليه جميعا فسنحشرهم اليه جميعا الله سبحانه وتعالى لن يستنكف المسيح ان يكون عبدا لله بذات تبيوا عيسى المسيح يكن من يكن كمن يزما باوان الله ولا الملائكه هكذا الملائكه المقربون مكسنتا بذات قيامتي زما باين الله ومن يستنكف عن عباده wanda duk ya kyamaci bautar Allah yayi girman kai yake ganin yafi karfinta Allah ya ce subhanahu wataala ya ce fasayhshuruhum ilayhi jami'a duk wadannan Allah zai tattaro su gaba daya zuwa gare shi ko sun ki ko sun so za su mutu daga sun mutu sun kama hanya zuwa ga ubangiji subhanahu wataala a ranar alkiyama wanda Allah subhanahu wataala a cikin suratul maida ya nuna mana wani faifai na ranar alkiyama inda Allah subhanahu wataala zai tsayar da Isa almasih akan bauta masa da aka yi ba Allah ba a nan duniya
ayi masa tambaya game da wannan bautar da aka yi masa Allah ce fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna almursalin wadanda aka yi wa aiki Allah ce wallahi sai mun tambaye su su ma manzannin da muka aika sai mu musu tambaya to ubangiji ya ba mu wani ya nuna mana wani faifai na ranar alkiyama inda Allah zai tsayar da annabi Isa alayhi salam wa qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nas ittakhidhuni wa ummi ilahain min dunillah qala subhanak ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد الله يجي كتنا لوك تندا الله يجي يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله كيني كغيا ومتاني سريكي شكتشي موسو كوريكين نيدا ما هي فياتا ألو لي با ألا با نبي إيسا يتشي سبحانك سريكي يتبت غريكا ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق بس تتبع يوا غرين با بس هاتا يوبني إن فلا أبن دبا غسكيا با أبن دبا حكينا با إن كنت قلت فقد علمت إن هرنا فلا ألا إيكا سني تعلم ما في نفسي ولا اعلم ما في نفسك كاسان ابن دكي رينا بس ابن دكي رينا كبا انك انت علام الغيوب دكا وانا غيبي كاب كوا سننسا ما قلت لهم الا ما امرتني به با ابن دنا غيا موسو سي ابن دكو امر تشيني ده شي ان اعبد الله ربي وربكم كبوتا والله ابنجينا ابنجينكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم لوكاتين ده نكي cikin su ina sa ido akan abin da suke yi فلما توفيتني amma lokacin da ka karbe ni kunta anta raqiba alaihim kai ne kake sa'ido akan su wa anta ala kulli shay'in shahid kai kake ganin komai Allah yayi haka ne dan ya kafa hujjar sa ga waɗanda suke bauta masa ba dan bai sani ba wannan cikar adalcin ubangiji kenan zai yi hukunci ba da ilimin sa kawai ba shi yasa ko a shari'ar musulunci alƙali ba ya hukunci da ilimin sa kali ba zai ce na wuce na ga wani ya daki wani ba da aka kira min shi kai na ganka ka dake shi ku kai shi kulle ko wancan ne ka kara alkali ba zai ce ai a gaba na akai ba a kaidar shari'a ta musulunci alkali ba hukunci da ilimin sa dole ya nemi shaidu in kuma har zai zama shaida to sai dai ya sauka daga kujerar alkalincin a kawo ni ya koma ya zama shaida a gefe to ubangiji dan ya kafa hujjarsa gabayinsa yayi wannan dan su ji daga bakin annabi Isa alayhi salam din me suka yi ko abin da suka yi daidai ne kuma yana goyen bayan su haka ubangiji yana wannan ruwa lokacin da iblis Allah ya ce yayi sujada ga annabi Adam tare da mala'iku aka ce su yi sujada usjudu li Adam fa sajadu illa iblis aba ya kiya ya ce ba zai yi girman kai istakbara wa kana min al-kafirin amma ubangiji sai da ya tambaye shi ma mana'aka alla tasjuda id amartuk wai me hana kai sujjada nan da nace kai Allah yayi wannan tambayar ga iblis me ya hana kai sujjada da na saka wannan shi ke nuna cewa duk sanda kake tuhumar wani yayi laifi to ka bashi damar yayi magana ka ji hujjarsa in bai da gaskiya ba ta yadda zai iya kare kansa shi sai iblis ya kasa kai ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin ai na fi shi ne saboda ni da wuta kai ni shi da tabo kai shi kai shi da yumbu haka ni na fi shi haka bazan masa sujjada ba haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana wannan don ya rura mana cewa bautar Allah subhanahu wataala ita ce gayar kowane annabi da yazo da ita ce sakon da kowane annabi yazo da shi Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa ya halici dan adam a wannan rayuwa sannan bayan mutuwarsa zai tashi shi dan yayi masa hisabi akan wannan gayar da ya halice shi zai ita zai masa hisabi akan wannan bautar da yace ya tsaya ya bauta masa innahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu liyajzi alladhina amanu wa 'amilu salihati bil qist shi da yake fara halitta kuma shi yake sake ta wato dawo da ita dan ya saka ma waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka bil qist da adalci ayoyi da yawa na alqur'ani ubangiji subhanahu wataala ya rubuta cewa
gayar manufar halittar dan adam a bayan kasa shine jarraba shi a jarraba shi da bautar Allah al-ibtila bil ubudiyya a ga yadda zai kyautata bautarsa ga Allah subhanahu wataala alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ya halicci al-mauta wal hayat ya halicci mutuwa ya halicci rayuwa liyabluwakum dan ya jarrabe ku ya jarraba ku kaga ubangiji subhanahu wataala yake nuna maka cewa yadda rayuwa kike ganin rayuwa wani abu ne halittacce to ita ba mutuwar halitta ce shi khalaqal mauta an san al maut abinda dan adam yake gani al maut adam ne rashi ne mutun ne da ransa ya rasa ransa ce ya rasa ransa to amma kuma anan Allah ya kirawo wannan rashin halitta saboda me saboda ita kanta mutuwa din halitta ce kamar yadda ya tabbata hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam halitta ce daga cikin halittun Allah to ubangiji yayi wannan li yabluwakum dan ya jarraba ku ku mutane ku halittu ayyukum ahsanu amala waye yafi kyautata waye zai fi kyautata aikin sa husnul amal anan yana nufin al iman wal amal salih bisa darajatihi shar'iyya ana nufin imani da kyawawan aiki bisa matakansa ƙololuwar matakin imani shine imani da Allah subhanahu wataala da mala'iku abinda aka sani har zuwa mafi kankantar abinda ake kiran shi imani wannan sune abinda ubangiji subhanahu wataala ya halicci dan adam dan ya jarraba shi ga ya zai kyautata su amma abinda ya shafi raya ƙasa da ginata da faɗita shi da tara dukiya da tara ƴaƴa da waye waɗannan ba sune gaya ta halittar dan adam ba domin da a ce waɗannan sune gaya sune manufa da Allah bai aiko da manzanni ba da bai aiko da manzanni ba saboda akwai manzannin da suka zo suka samu a lokacin da suka zo suka samu al'ummar tana cike da ganiyar karfinta karfin soja karfin arziki karfin ƴaƴa karfin jama'a tana da shi amma kuma sai Allah ya aiko annabawa saboda ba wannan ne abin da yake bukata a wajensu ba sun kaucewa hanyar abin nan shi yasa Allah subhanahu wataala yake gayawa mushrikai larabawa afalam yasiru fil ard fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu ashadda minhum quwwa wa atharu al ard wa amaruha akthara mimma amaruha Allah ce awalam yasiru fil ard ba su yawo a bayan ƙasa ba fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim su ga ƙarshen lamarin waɗanda suka gabace su yaya zamanto Allah ya halaka su kamar ba a yi su ba suna wucewa suna ga kufansu suna wucewa ta kudancin maka suna ga kufan mutanen adawa a ahqaf da sauransu suna bi ta arewacin maka suna ga kufan mutanen samudawa inda Allah ya halaka su suna wucewa suna ga wannan Allah ce kanu ashadda minhum quwwa da adawa nan da samuda wannan sun fi su karfi sun fi su duk wani karfi da kake su wa atharul ard wa amaruha sun kuma tona kasa sun kuma raya ta akthara mimma amaruha fiye da yadda waɗannan su suka raya ta waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat amma manzannin su suka zo musu da hujjoji cewa abu kaza da kaza da kuke duk ba daidai bane wannan ci gaban da suke da shi na raya kasa bai hana Allah ya ko musu annaba ba dan ba wannan ne manufar da aka halice su saboda ita ba annabi salih me yake gaya wa mutanansa ce wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhidhuna min suhulaha qusuran wa tanhituna al-jibala buyuta yake cewa fadhkuru ala allah wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku halifofi bayan adawa kuka mai gurbin su wa bawwa'akum fil ard ya saman muku ya zaunar da ku a bayan ƙasa tattakhizuna min suhulaha qusuran daga ƙasar ta mai laushi kukan yi gine-gine manya-manya benaye kuka gina benaye wa tanhituna al-jibala buyutan kuke sassaka duwatsu kuna yin gidaje da su ashe kaga lokacin da annabi Hud ya zo annabi Salih ya zo ya samu mutanansa sun ci gaba wajen raya gari da gine-gine manya-manya
duwatsu ma suke sassaka su yi benaye qusur qusur tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyuta. To amma wannan da yake ba shine manufar ba, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halaka su duk da wannan rayi kasar inda sun kibin annabi abin nan adawa gabanin su amma adu fastakbaru fil ardi bighairi alhaq wa qalu man ashaddu minna quwwa aw lam yaraw anna allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. Adawa har karfin su da yake karfi har ta kama su karkai a duk duniya a lokacin waye kai su suna da karfin tattalin arziki suna da karfin soja suna da yawa suna da duk abin da ake ji suna da shi. Saka har suke yi wa annabin su takama man ashaddu minna quwwa akwai wanda ya kai mu karfi. Allah ce ba su ga wanda ya halice su ba yafi su karfi. Laman Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. Amma sun zanto suna ta jayayya suna ta musu da ayoyin mu. Saboda haka ilimin da yake na rayuwa da rayar duniya ba shi ne farko ba. Rayar zuciya da nuna wa Allah ɗan adam abin bautarsa ya tsaya bauta wa Allah. Shi ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa waɗannan da ake tabu da su a kan su dawo su bi Allah ba wai ba su san duniya ba ne. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati mughafilun. Zahirin rayuwar duniya sun santa amma ba su san komai ba dangane da lahira. Saboda ka tanadi game da lahira shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko dukkanin annabawa da shi. Rashin samun kyakkyawan tanadi da ya danganci bautar Allah duk irin yadda za ka raya duniya ka samu abin da duk ɗan adam yake so ya samu a duniya za su zama maka ne da dama a ranar gobe kiyama. Lokacin da Allah zai tare ka yayi maka tambaya ya ma'asharal jinni wal ins alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum alhayatu ad-dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Lokacin da Allah zai tsitsiye su ya ko ta dandazan mutane da aljanu alam ya'tikum rusulun minkum manzanni ba zo muku ba yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha suna gaya muku ayoyina suna muku magargadin cewa akwai fa wannan ranar. A lokacin su ce shahidna ala anfusina mun yi ba da shaida a kanmu. Allah ce wa gharratuhum alhayatu ad-dunya rayuwar duniya ce ta ruɗe su ita ta ruɗe su anan suka manta da wannan yanzu shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Saboda haka dan adam ya san wannan ita ce wazifarsa ta farko da Allah subhanahu wataala ya dora masa abinda duk yake bayan ƙasa na ƙyale-ƙyale duk jarrabawa ce. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala mun sanya duk abin da yake bayan ƙasa zina wato ƙyale-ƙyale ne zinatan laha ƙyale-ƙyale ne na bayan ƙasa amma dan me linabluwakum dan mu jarrabe ku. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yayi wa al'ummomin da suka gabata duk wani abin da kake tsammani a lokacin ɗan adam zai buƙace shi na cigaba ya musu amma da ba su bi Allah ba subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala bai kyale su ba da ya ba su dukkan wasu ni'imomi amma suka riƙa yi wa addinin Allah izgili Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kama su. Wa laqad makkannahum fi ma in makkannakum fi wa ja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida fama aghna 'anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. هكا الله يجي يا كفى سوء باين قصى أبين دبي كفى كفى ود بي مكو إلين تبع يا باسو جيدا غني وتكحنو ينسام إلمي تكي يا هولي مس أما فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء دا جنسو دا غننسو دا كومي تبي أمبانيسو دا كومي با سبرا سرق مسو دا أيو يمو الله يجي أبين دا سكرك أيو إزجلي يزو يساميسو. Magana akan bautar Allah da manufar ɗan adam da manufar samun ɗan adam a bayan ƙasa tana da tsawo. Idan muka ce za mu yi lacca biyar a kanta ina gaba za mu ci ko ina ba. Wannan shimfiɗa ce kuma na san kullum malamai cikin irin waɗannan faɗakarwa suke musamman a yanzu a irin wannan lokaci da babu abin da ɗan adam yake tunani illa yadda zai raya duniyarsa.
bai da zai raya zuciyarsa ba, bai da zai raya ibadarsa ba. Mutuna da samuwar mu muke da alqur'ani. Idan kuka kula tun da na fara lecture nan ban da alqur'ani ba abin da nake karantawa. Ba ma shiga hadisi ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba a faɗi komai ba daga cikin abin da alqur'ani yake faɗa akan wannan manufar. Mu muke karanta wannan safa da daddare. Amma kuma a ce mu muke cikin tiye kamar yadda wancan da yake cewa shi ya zo bai san ta inda yake zo da inda yake ba, lastu adri walimaza lastu adri lastu adri. To bai kamata rayuwarmu ta zama haka ba. Mu sani muna da manufa, kuma duk abin da muka sa a gaba mu sa Allah a cikinsa. Ko menene aiki kake yi na gwamnati, kai ɗan kasuwa ne, kai mai aikin hannu ne, kai mai kowane irin abu kake yi, ka sa Allah a ciki. Idan ba za ka sa Allah a ciki ba, to ba inda wannan abu zai ci, ba zai albarka ba. Da fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tawa kanmu zato, ba za mu ce 99 haka, to me ya rage? Ba abin da ka rage kuma. Haɗuwarmu a wannan guri ba don kuma zanzu mu ji mai Allah ya ce, mai Annabi ya ce, mu ji abin da addininmu yake bukata a wajenmu. Wannan ita kanta tana nuna zukata har yanzu suna nan da fitirarsu. Illa iyaka koyaushe ana so dai a tayar wa mutane su san cewa ga inda aka sa gaba. In aka bari a haka kamar ka yi shuka ce ba ka kula da ita, kana yayyafa mata ruwa ba ka bata ruwa, za ta mutu. Shi ne babban manufar. Amma muna sa wato da kyakkyawan fata da Ubangijinmu insha Allah. Wannan bai inganta ba, wannan bai inganta ba. Ba wani hadisi da ya inganta wajen tantance adadin gidaje na makotaka. Ya ce wanda ya fi kusanci da kai da shi ya fi haƙƙi a kanka, amma ba wai ana nufin ga iya adadin gidaje na makotaka. Wannan bai tabbata ba. Ya ce mursalul Hasan al-Basri, ya ce mursalul Hasan al-Basri. Hadisin ya jingina shi zuwa ga Annabi sai dai babu cikakken isnadi na. A shar'ance ba haramun ne su yi aure ba. Babu wani abin da zai sa a ce musu haramun ne su yi aure. To amma idan suka haƙura da juna zai fi. In ana huduba a ranar Juma'a, abin da ake buƙatar wanda duk yake cikin masallaci shi ne saurari liman, ya ji hudubar liman, ya ƙaru da abin da liman yake faɗa masa. Ba zikirinsa da tasbihinsa shi ne sauraren liman. Shi liman amfaninsa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Jabir yake cewa Annabi yana mana huduba wa yuzakkiruna al-akhirah, yana tuna mana lahira. Ba zai yiwu ba ka san me liman yake faɗa maka, ba san irin tunatarwar da yake maka ba sai ka saurare shi. Shi yasa aka ce ko ɗan uwanka ne yake magana kakka kula shi, cewa ishru man qala li akhihi usbut wal imamu yakhthu faqad laga. Re zamana hatta amru bil ma'ruf, ba so kai. Yana nufin abinda ake bukata shine ka saurari huduba. Don haka in ka shagalta da tasbihi da wannan ka bar abinda shine manufar zamanka a lokacin, wato shine sauraron liman. Annabi yakan yi sallar nafila a ranar Juma'a a gida. In ka je gida yakan yi raka'a biyu. Akwai hadisi a Sunan Ibn Majah cewa Annabi yana yi. Amma daga zarar an gama sallah, ana gama sallah, ana son mutum ya yi tasbiha. Ko da zai yi nafila, to kada a zamana daga gama sallah ya tashi ya kama nafila. Ana buƙatar ya yi azkar na bayan sallah. Su suka sa kansu. Ba shari'a ce ta sa su ba. Ka san akwai al-istihsanul aqli. Ha kawai mutum a hankali sai ga ai ya kamata in yi kaza. To ita kuma shari'a ba haka take ba. To tana ce la ilaha illallah ta ce to Muhammadu, to shi mai iqaba ya karasa mana, to me yasa shi ba zai karasa ba sai ya ban maka? Ta shari'a nan iya nan ta ce ya tsaya. To kai me ne na karasa masa? Kawai sa kai ne, amma ba shari'a ce ta sa. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatika wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak. ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.